So guys, a cikin wannan bidiyon namu na yau ne zan nuna muku yadda za ku yi amfani da signal ga masu bibiyan signal groups. So akwai wanda da yawa ba su iya amfani da signal bayan an bada. So a wannan bidiyon namu na yau zan nuna maka yadda za ka yi place and trade da signal. So yanzu let's take as example cewa yanzu wannan ne an bamu ne ma signal an ce BOME/USDT, that is boom long. Gashi nan anan kuma an sa leverage 25x, entry aka ce market price, stop loss aka ce 0.013517, TP1 aka ce 0.014343, use 10% of your capital aka ce. So yanzu let's abin da zamu fara first an ce mana BOM/USDT. so zamu je mu fara duba sunan BOM/USDT din nan. So sai mu yi haka, sai mu zo boom coming POM. So ga dama a baya na muku bayani akan spot and perpetual contract. So sai ka zo kai clicking on perpetual contract din nan BOM/USDT first kai, sannan me next abin da aka ce kai, sannan sai aka ce kai amfani da leverage 25x. So sai ka zo gun leverage nan saka, sai ka ja shi zuwa wajen 25x, ce ka amfani da 25x, sai ka danna save. Sannan sai aka ce next entry a market price, wato a lokacin kenan za ka shiga kasuwan ba a limit ba. Ka kuma ta na muku bayanin limit and da sauransu. So nan sai ka bar shi a market price. So sannan aka ce use 10% of your capital, wato a cikin 1% din capital din ka risking only 10% of your capital. So sai ka zo na wajen ka ja shi ka bar shi a 10% of your capital. So sannan sai aka ce SL da TP, wato stop loss in asara za ka yi ga abin da za ka yi asara, in TP za ka yi ga abin da za ka yi TP, ga abin da za ka sa a TP. So sai ka zo ka ɗauko stop loss din nan naka, sai ka copy, sai ka koma cikin can Bybit ga inda ka saka TP and SL nan, sai ka click din shi haka. So ga inda ka saka stop loss trigger, sai ka zo na wajen sai ka paste din shi haka, in gani. Sannan kuma ga inda ka saka TP din nan, za ka iya yin shi manually ka ɗauki lambobin ka je ka sani. Kawai na ɗan bi hanya ne mai ɗan sauƙi. Sai ka copy wajen take profit, sai ka koma cikin Bybit ɗinka ko kuma kowane exchange naka, sai ka danna take profit, sai ka danna paste, sai ka danna done, sai ka danna confirm. Kana danna confirm. So me aka ce kai buy ne or sell, sai ka koma cikin wannan din. Kun ganin abin da aka ce, abin da aka wannan indicating is a long. Abin da ake manufi da long shine wato buy zami kenan. So sai ka zo ka dawo nan, sai ka danna buy long, sai ka zo ka danna long nan buy kenan. Aka ce short ana nufin sell kenan. Ina fatan guys kun understand wannan bidiyon namu, sai mu haɗa bidiyo na gaba.